Tarihin Annabi Hudu da Adawa. Mutanen Adawa sukan iya fafe cikin dutse su yi gida a ciki su shiga saboda ƙarfin da Allah ya ba su. Allah ya ba su ƙarfin jiki, mulki da iko a doron duniya. Ƙabilar Adawa Larabawa ne waɗanda suka rayu tsakanin Yemen da Oman. Ƙabilar Adawa mutane ne masu alfahari da ƙarfin da Allah ya ba su na surar jiki da mulki da iko a doron duniya. Sanadiyyar ƙarfin da Allah ya ba su na mulki da iko da surar jiki sai suka yi tawaye wa bin umarnin Ubangiji. Adawa sun koma bautan gumaka duk da sun san da cewa Allah ne ya halicce su. Allah ya turo Annabi Hudu alaihi salam don ya zo ya musu gargaɗi kafin fushin Allah ya sauka a kansu. Duk sanda Annabi Hudu ya zo zai musu wa'azi sai su ce ta yaya Allah zai musu azaba bayan su ne sun fi kowa ƙarfi a doron duniya. Adawa sun ci gaba da yin alfahari da kansu don sun fi kowa ƙarfi da mulki a doron duniya. Annabi Hudu ya ci gaba da yi wa Adawa wa'azi har ya ba su misali da mutanen Annabi Nuhu wanda ruwa ya halaka su, amma duk da haka Adawa suka bijire suka ce ta yaya sun fi kowa ƙarfin sura da mulki, ta yaya Allah zai halaka su. Annabi Hudu ya faɗa wa Adawa gumakan da suke bauta musu ba za su tseratar da su ba a ran tashin alkiyama face su ƙara musu fushi na Ubangiji. Annabi Hudu ya yi Adawa su azantu amma sun ƙi wa'azantuwa har suna cewa Annabi Hudu ya samu taɓin hankali don yana zagin abun bauta nasu wato gumakansu. Daga ƙarshe mutane ƙalilan ne a cikin Adawa suka karɓi da'awan Annabi Hudu. Daga ƙarshe Allah ya yi fushi da Adawa ya turo musu da bala'i kamar yadda suka nema da kansu. Allah ya sa ƙasa ta shanye duk wata ruwa daga jikinta. Ƙasar Adawa ta kasance babu ruwa ko kaɗan. Tsirrai da bishiyoyi da gonakinsu duk sun mutu saboda babu ruwa. Rashin ruwa ta yi illa sosai wa Adawa ga kuma zafin rana. Kullum Adawa da zarar sun ga sararin samaniya ta yi gajimare sai su ɗauka ruwa zai sauko, alhali ruwa ba zai sauko ba. Sai zafin rana ta ci gaba da turara su. Kullum Adawa suna fama da yunwa da ƙishin ruwa. Sai Allah ya turo musu da iska mai ƙarfi. Iska mai ƙarfin nan ta halaka Adawa da gidajensu da dukiyansu da komai nasu. Da zarar Adawa sun buya a cikin gidajensu sai iskan nan ta zo ta halaka su da gidajensu. Haka guguwar iska mai ƙarfin nan ta ci gaba da halaka Adawa har na tsawon yini 8 da kuma dare 7. Annabi Hudu da sauran mutanensa waɗanda suka yi imani da shi su kuma Allah bai halaka su ba. Annabi Hudu da waɗanda suka yi imani da shi sun koma ƙasar Hadramaut saboda ƙasar Adawa Allah ya halaka ta gabaki ɗaya. Su kuma Adawa Allah ya halaka ƙasarsu da iska mai ƙarfi.